kana hutawa ne ka yawaita ambatansu. In ka je lahira zaka ga asalin jan kaya. Subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim. Zaka ga asalin jan kaya a lahira. Subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim. Kafa nawa? Babu iyaka. Sai inda ka ji ka gajiya kawai ka yi ta subhanallah wa bihamdi. Shine la yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah, kamar yadda yake cikin sunan na Tirmidhi rahmatullahi alai, hadisi na 3375. Ka dage ka yi ta yi, zaka ga garaɓasa a lahira. Ambaton Allah yana daga cikin abin da ke sa skeli yayi nauyi a lahira, kuma idan kana yi yana kare ka daga sharrin shaidan tun a duniya. Na uku, yana baka tsarkakakkiyar zuciya da taimakon Allah subhanahu wata'ala, kuma ka iya kuma ka koya wa iyalinka. Mafhum? Tayyib. Haka don Allah mu rike wannan ambaton Allah, mu koya wa iyalanmu subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan wa habibatani inda rahman. Kalmomi guda biyu masu sauki akan harshe, masu nauyi a cikin mizani, kuma guda biyu da Allah yake son su. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Mafhum? Tayyib. Allah shi samu wanye lafiya da Allah mu rike su da gaske. Na'am.